Idan kana so ka samu ciniki da yawa online, so ka daina posting hoto da zaran ka ɗauke shi. So misali wannan, kada kai posting nashi a haka, ka tabbatar ka mai da shi haka kafin kai posting. Haka ma wannan, kada kai posting nashi a haka, ka tabbatar ka mai da shi kamar wannan. So ta yaya za ka mai da hoton kayanka ya koma kamar haka kafin kai posting? So abubuwa guda uku kake bukata. Na farko kana bukatan ChatGPT, na biyu kana bukatan Gemini, sai kuma prompt mai kyau. So wayannan abubuwan guda uku kawai kake bukata. So yanzu zan nuna mana yadda na yi amfani da wayannan abubuwa guda uku na mai da wayannan hotuna suka koma masu kyau. Ta yadda kowane kalan customer in ya kalla ya san cewa ka yi positioning kanka da kyau. So kuma ya san ka san me kake. Domin hoto mai kyau iya jawo a sai kaya. So mu je zuwa. So kamar yadda na faɗa mana muna buƙatar application ne guda biyu. So wanda za mu yi aiki da su. ChatGPT sai kuma Gemini. So sai kuma prompt mu. So yanzu za mu fara aiki da ChatGPT. Yanzu za mu shiga cikin ChatGPT ɗin mu kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. So abin da za mu yi a nan shi ne za mu yi clicking wannan plus wannan ɗin. So sai mu ɗauko hoton da za mu yi aiki da shi. So bayan mun ɗauko hoton da za mu yi aiki da shi gashi nan yana loading. So bayan ya gama loading nashi sai mu pasting na prompt mu. So zan yi pasting na prompt a cikin comment section. So sai mutum ya duba da shi zai aiki kafin nan. So sai ka za mu pasting na prompt mu. So bayan ka pasting sai ka clicking nan. So za mu clicking. So sai mu jira ChatGPT ya ba mu prompt da za mu yi aiki da shi a Gemini kenan. So sai mu scrolling ƙasa, mu jira ya gama. So sai mu clicking copy. Za mu copy. So abin da za mu yi sai mu koma cikin Gemini ɗinmu yanzu. So ga Gemini ɗinmu nan. So sai mu shiga. So abin da za mu yi shine za mu ƙara clicking na wannan plus icon ɗin. So sai mu shiga cikin browser, sai mu shiga cikin gallery ɗinmu mu ɗauko hoton da za mu yi a wancan hoton dai. So wannan shine hoton namu. Abin da za mu yi yanzu shine sai mu pasting wannan prompt da muka kwafa a cikin ChatGPT. So sai mu pasting nashi a nan wajen. So kowane kalan product ne. So iya abin da za ka masa kenan. So sai mu zo mu clicking wannan. So sai mu jira. So kowane kalan product ne, kowane kalan abu kake talatarwa a online. Inda kai zo kana so kai posting nashi ya kamata a ce kai posting nashi da kyau saboda yadda customers za su mutunta kayan da sauransu. Yanayin yadda suka ga abu a shirye a kintse, yanayin yadda za su mutunta kayanka. So za mu jira wani lokaci kada ɗau lokaci saboda network haka da sauransu. So sai ka ɗan yi haƙuri kada ka ce za ka yi gaggawa. So shine. So wannan shine iya abin da za ka yi kenan. Babu wani dogon zance. So iya abin da za ka yi. So kun ga yadda ya koma daga wannan zuwa wannan. So kun ga wannan ko ruwa ma babu a ciki. Kun gani? So kuma kun ga ɗan kan wani table ne sai ɗan background kaɗan. So amma ku duba yadda ya mai da shi. So in kai posting wannan an san cewa ka san me kake yi a business ɗinka. Kowane kalan product da kake da shi kawai ka ɗau hoton shi da kyau ka tabbatar ya fito sai ka masa sai kai kamar yadda muka yi. So wannan shine. Fatan an fahimci bayanin. So duk abu da mutum bai gane ba zai iya tambaya a comment section. Wannan shine yadda muka mai da hotunan product mu wato kayan mu daga sai a hankali zuwa kuma masu kyau sosai kamar yadda kuke gani. So yadda kowane kalan customer in ya kalla ya san cewa tabbas wannan fa ya san me yake saboda ya daraja kayan shi, saboda ya ajiye kayan shi inda ya kamata. So ya san zai saya a cikin tsafta da sauransu. So fatan an amfana da wannan video. So kada a manta da follow, like and share domin samun videos makamantan wannan. So sannan kuma saboda duka dai ƴan uwa su amfana. So sai mun haɗu a wani video insha Allah.